da ba ku yi sabani akan wannan wannan hukar ka kafa hujja da shi haka haka sai kenan na biyu ana dalibai na suna kan malamai tagut ko su ce kafiri ko su ce kaza na ce wannan ba haka bane sai waɗannan malaman da na ambata suka ce shi wannan wace shi ma an gaya masa shi ma ta nace to tunda kun ce an gaya muku na yadda ni kuma barantacce ne daga wannan insha Allah in naje zan yi magana akan wannan batun wannan hadisin kuma za mu duba kawayensa kafin mu yi magana akan sai na dawo kuma a ranar ga irin masu kasa dinnan sun sani na tara mutane nake duk mutumin da ya ce malami tagutu ko kafiri to ba ni ba shi ba da yawuna ya faɗa ba muka yi wannan bayani shikenan muka tafi to in wannan shi ne zan yi wa fahimta su wallahu a'lam sannan akwai bayanin cewa mun zauna da Muhammad sani yijin lemo da shi wallahi ba mu zauna tare ba Muhammad sani yijin lemo mun saba kwarai da gaske amma mu zauna gani gashi ga Muhammad sani yijin lemo lokacin da na tafi umra na tafi Madina cikin kwana 12 ko 14 da nan mun zauna a gidan shi da shi da waɗansu ɗaliban ilimi waɗansu ƴan birnin Kudu ne waɗansu ƴan Kano ne waɗansu ƴan Maiduguri ne muka zauna da su su ma wallahi ba mun zauna ne akan da'awan haka ne ko ba haka bane mu sauka ko kar mu sauka ba haka ba menene yake faruwa ne muke jin Najeriya san ba kaman ba zaman lafiya tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a kuma ana cewa kai ne sababi na dauko labarin gaba ɗaya na baya kuma ne suka yi magana akan wannan hadisi kuma akwai Dr. Ibrahim Jalo lokacin shi ma na tabbata shi ana yi ta nasihohi yi ta magana akan su ƴan uwan da suka fita hijira da na faɗi matsayina da kuma matsayin su da kuma abin da suka gaya min yi ta magana akan su sannan kuma yake democracy da nake cewa shi yana da ta cewa zai kawo min abin da ya rubuta akai in je in duba in na gama duba sai mu zauna haka muka yi da shi ya bani kuma na zo da shi amma ba mu samu mun zauna ba wannan rabo mu kenan sai da na zo Makka Amina muka haɗu da shi mallam eh mallam Jafar Amina kuma tattaunawa da kai mun yi tattaunawa ne akan abin da ya faru a kanan ma fa ana danganta min ni kuma na ce gafa abin da ke faruwa gafa abin da ke faruwa gafa abin da ke wallahi mutane dai suna ta danganta maka ya kamata ka gaya jami'an tsaro na ce me yasa ran ga musu kuma lokacin mallam Abba ya mun nasiha karin gaya kowa an roki Allah kada wallahi ya gaya maka shi sai na gaya maka na ce masa ga abin da Abba ya ce sai ce akwai dalili yake saboda su waɗannan jami'an tsaro musulmi ne 'yan uwanka in ka gaya musu ka yanke musu hujja ko da ka zo bayan sun sani suka cutar da kai hujja da ya sauka a kansu ke ban wannan shawara ni ban san tarko ba ne saboda haka sai muka zo da ni da shi da su waɗansu muka zauna na yi bayanin gaba ɗaya mutum yake kato dan ne malamai suke zuwa suke hawa in bari su tashi ne ai ya kamata ku ja kullun junanku yake gaya maka yake za a ji magana da Abba aji za a ji a gaya musu dai na faɗa amma gaskiya ba laifinsa ba ne kaza kaza shi ɗin sai yake cewa to abin da za a yi kar ya zama kamar ni na zo na goyi bayan ka ne ka yi raddi ma'ana ka rubuto leta kana cewa wannan abin da nabi ana cewa ni na asibiti kariya ne ba haka bane kaza kaza ka rubuta ka aiko in mun zo sai mu yi magana akai shi sai ya ce to in za ka rubuta leta kar ka rubuta ka je ka samu wani lawyer ya rubuta maka dan kar ka daura kanka na ce maka to shi kenan bayan mun tashi sai muka yanke shawaran da shi wanda ya ce a rubuta letar ma cewa akwai lokacin da su ma yaran suka ce ba ruwan su da ni na kafar da na bi gwamnati ba ruwan su da ni to sun fita hijira in aka samu wannan ma shikenan ya wadatar saboda haka sai muka yanke batun rubuta ma ba mu rubuta ba balle in samu lawyer amma shi da yake mun tashi akan haka ya dauka mun samu lawyer bai samu labari ba sai ba da labari akan mun samu lawyer to kaga irin waɗannan abubuwan su ne labaran da suka faru kuma wallahi ya zama tilas ne daga ciki kuma abin da ya yi zafi wanda ranar wallahi ban faɗa ba amma daga baya sai da aka tambaye ni a inda muka yi wa'azi a wakilin ya siyata na faɗa cewa Yahudawa ne suka ɗauki nauyi dalili kuma ina da babban mota ina da almajirai na tara su suna cin abinci suna wannan ba dalili ne da aka ce Yahudawa suna ɗaukan nauyi ba wallahi kafin in yi wannan tafiyar abubuwa su faru a wannan shekarar ya zamanto cewa da gidanmu da komi duk jari na ya ja baya muna yin noman da za ka yi mamaki ka ɗauka mu muka yi in mu din kenan kuma amma har yanzu ba mun bar noman bane akwai dan uwana da ke kan wannan noma nake yi kuma kasuwanci ina da yan uwa waɗanda ina da jari na a hannunsu muna yin kasuwanci dan baka san jari mutum ba za ka ce ana ɗaukar nauyinsa a ƙasan waje ba waɗannan abubuwa bai kamata ba saboda haka daga can mutum sai muka ce idan har ko ni ko waye a ƙasan waje za a ɗauki nauyin mutum dan ya shiga cikin Ahlus Sunna ya fata zamantakewar Ahlus Sunna ko ya fata addini Allah ya daidaita shi har ma nake cewa ai ku mutanen Bauchi kun san menene mubahala dan wani yayi dan wani yayi kuma ya same shi saboda haka ni ma zan yi a cikin na akwai bayin Allah sai amin sai akwai mutumin da ko ni Muhammad Yusuf ne har wani jami'an tsaro waɗanda suke na waje ne ko na ciki ko na ina za su tattauna da ni don in fata sunna in an taɓa yi ko sau ɗaya Allah subhanahu wataala ya yi wa abin da yake wa zan je kai ya mun in kuma ban ya kan mutum ya faɗa shi kuma Allah ya taimaka wannan shi abin da na maimaita a wancan gudu barakallahu fikum wa jazakumullahu